na batulu ni ina so ki fito a ɗahiru, burina ki rikita kan tauhidin su mahiru, domin na ga zara yi miki geji wasu suke su kiyaye. Isha babbar sallah daga ke kwanciya ake, ya afdalun nisa'il duniya zara ya kike, kece nutsuwar iradar Allah faɗa nake, ya kalbin nabi Fatima sunan ki na rike, ya nana sha tafi batula sha guda sha sanin sani, in dai ga ki sai da Fatima to ina wani, ba don kar na kunta kansu ba da na yi